dokan da zai hana yara su je makaranta a ce ba damin yaro ya je makaranta a garin nan sai a tare shi a kama shi. Ni ba ko inda zan sha ina kai jibi inda zan yi sunkuru sai dai ji na ito. Amarya daga kiyama. Dama an ce ruwa baya tsami banza. Abinda ake zargi ya tabbata, ku tashi ku je ku yabo makami, mu za mu je mu samu sigar ba. Anti shine wanda nake baki labari yanzu wanda ya tare ni a waje. Ka ji kunyan halinka. Shiga ta nan idan kana son ta, da ku komai sauki ka daina shaye-shaye. Amarya daga kiyoma ya kunshi dan wasa daga arewaci da kuma kudancin kasan nan. Gbogbo ẹ̀mí kẹ́mi tí bá ń bẹ lọ́dọ̀ rẹ, mo fẹ́ kó o fún mi káni sọ dẹ́ndé àlàyé lónìí. Aliwajudu. Samuwa. A samu. Kai, wannan idan ya furta muku wata kalma a cikin haukarsa, wallahi da cajin da ke kawo nan ku sai a sauke muku shi. Me kuke a nan wajen? Kamal ne ya ce mu zo mu jana'izar gawa a cikin Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin duk birgimar hankaka ne da kuma wayan a ci wai an kori kare daga gindin ya. Wallahi ban zaka lafiya ba na yi mu. Gawar a nan gidan da aka kawo ta a yi jana'izar ta a kai ta? Amma baka da hankali. To me namu? A kan me za a kawo ta nan gidan? Wai a yi jana'izar. Amarya daga kiyama daga kamfanin SAS Moviton Nigeria Limited. Kaddara aka ce abincin malam, wannan kuwa ya ce ya daɗe yana rungumar kaddara, amma a wannan karan sai dai ita kaddara ta rungume shi. Zan so ka karɓi kaddara a matsayinka na musulmi. Wallahi an daɗe ana jarabta ta wagga jarabta wallahi sai dai ita ta rungumi kaddara ni ba ni rungumar ta wallahi ba san ta ba. Amarya daga kiyama. Wai me yake damun ka ne? Ya na ganka a haka, ban saba ganin ka fa a wannan yanayin ba. abubuwan da suke faruwa ne a ofis din. Dole in shiga cikin yanayi na tunani. Zalimi ne fa. Gawa ce ba. Ka duba ba ka gani gawa a gidanmu. Na san yadda zan. Labarin tsara shi da kuma shiryawa Salmanu Sas Oto. Daukar nauyi Hajiya Fatima Ali. Ba da umarni Sunusi Oscar Fofoto. Kawo mun gawa ka ajiye a cikin gidana? Shine ka tara mun waɗannan 'yan iskan? A matsayin a zo a yi jana'izar gawa a gidana? Ta fara kafa 50. Allah! Edwame! Yo marayu! Karbi. Ina so ka yanka mu kanka da kanka. Amarya daga kiyama.